Alhamdulillahi bisa wannan nasara da aka samu, kuma Allah ya sa a ci gaba da samun wannan nasara. Yan uwa musulmi, barkanmu da haduwa, barkanmu da taruwa a wannan bidiyo mai tarin albarka. Yan uwa musulmi, muna farin ciki kuma muna gode wa Allah bisa lamarin da yake faruwa a nan Zamfara. Abin da ke faruwa a nan Zamfara sakamakon baƙaƙen mutane masu baƙaƙen hali da suke addabar jama'a, yan uwa musulmi da sauran jama'u ma da ba ma musulmi ba. Mutane ne waɗanda suka addabi ƙauyuka da mutane da sauran birane na cikin garin Zamfara har zuwa Gusau, suka mamaya har ɓangaren Sokoto da ɓangaren Katsina da kuma mafi zurfi a cikin Niger da Kaduna. Sun ma fara gefafawa, sun fara zuwa ɓangaren Kano. Wayannan 'yan ta'adda da suke mamayan mutane su zo su kama mutane wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, su kama su don zalunci kuma su yi garkuwa da su da sa ran cewa wai sai an ba su kuɗin fansa sannan su saki mutane. Mutumin da bai san abin da ya maka ba, kai ma kuma baka san abin da ya maka ba, shi za ka zo ka kama ka ce wai ka kama shi ne kana garkuwa da shi da nufin wai a ɗauko kadarar shi a siyar a kawo maka kuɗin. Wa'annan azzalimai wulaƙantattun mutane wa'anda sun ɗauki wannan hali, wanda hali ne wanda lallai tabbas zai kai mutum zuwa wuta. Dama muna da yaƙinin dukkansu ba wanda ya karatun addini bai ma san ina addini ya dosa ba, shi yasa ma har zai goyi baya ko kuma ya shiga ciki. To amma yan uwa, abin da muke da kunshe da shi a wannan bayanai namu a yau shine sojojin Najeriya sun samu nasarar cin garuruwa waɗanda 'yan ta'adda suka kwakwace. 'Yan ta'addan da suke yin garkuwa da mutane, suke barazana ga rayuka da matasa da yara da iyaye da tsofaffi, suke musu barazana ta rayuwa. Ba barazanan za su daki mutum koko za su kulle shi koko za su yi mashi wani abu, a'a, barazanan za su ɗauke ran shi, har ma suke ɗauke rayukan, su kashe wanda bai san hawa ba bai san sauka ba, su kashe wani, su kama wani, su tafi da wani. Suna neman su maida garuruwan da aka haifi mutane kaman kufai. Wannan ɗabi'u da suka kama ɗabi'a ce ƙazama wanda a baya ba mu san labarin ta ba, kuma ba mu taɓa ganin irin ta ba, banda waɗanda suka yi karatun addini kamar yadda muka ji a cikin suratul Baqara. To amma yanzu gashi suna maimaita abin. Wannan abu a yau mun haɗu da abun farin ciki wanda muka ji labari sojojin Najeriya sun samu nasarar an san garuruwan da waɗanda suke yin garkuwa da mutanen nan suke nuna cewa su ne ma mahukuntan, wanda har a Zamfara akwai guraren da idan wani abu ya faru tsakanin ku to ba daman ka kira hukuma, sai dai ka kira sai dai ka sanar da su laifin, sun zama su ne hukumar kansu. A yanzu Allah ya ba su nasara, suna ta koransu, suna ta kama su, suna ta kakkashe wasu a ciki. A bata kashin da aka yi a rana ta 7 ga wannan wata na Septemba shekara ta 2021, sojoji sun ci nasarar ƙauyuka da dama, wanda har a yanzu halin da ake ciki 'yan ta'addan ba su sake samun sukuni ba. Amma hakan ya biyo bayan gimtse layuka da aka yi ne, da ya zama mutum ba zai iya yin kira ba, ballantana a sanar da shi cewa ga sojoji na matso shi. Hakan ko ya taimaka wa sojoji wajen cafke waɗannan miyagun mutane. Wannan shine babban nasarar da muka samu. A yanzu ga sojoji sun fara raba kyaututtukan abinci wanda gwamnatin jiha ta bayar, wannan tallafi da zai agaza wa mutane su samu sauƙin raɗaɗin zaluncin da ake musu. Wannan shine takaitaccen bayanin da muke son mu yi a wannan lokaci bisa abin da muka samu ya faru a wannan gari. Wassalamu alaikum.